A hankali Ahmad Ali Nuhu na biyu na fitaccen jarumin nan wato Ali Nuhu yana ta zama fitaccen jarumi a Kannywood, wanda a yanzu haka a ƙananan yara jarumai babu kamar sa industry. Dama Hausawa sun ce kyawun ɗa ya gaji mahaifinsa. Ahmad Ali Nuhu yana kan hanyar cin wannan gadon. Inda BBC Hausa suka tattauna da Ahmad Ali Nuhu, ga kaɗan daga cikin tattaunawar da suka yi da wannan yaro wato Ahmad Ali Nuhu. BBC Hausa dai sun tambayi wannan babban jarumi cewa menene sunanka, shi kuma ya furta musu cewa sunan shi Ahmad Ali Nuhu. Aka sake tambayar sa a wace shekara aka fara sanya shi a fim, inda jarumin ya ce to gaskiya tun yana karami fim ɗin da na aka fara sani shine Carbon Kwai, shine fim ɗina na farko. BBC Hausa sun tambayi Ahmad Ali shin za ka kai shekara nawa da yin wannan fim ɗin? Ahmad Ali ya ce an haife ni a shekarar 2004, kaga kenan a yanzu ina da shekara 15 a duniya. Suka sake matsawa da tambayarsa shin za ka iya yin rawa a fim kuwa? Jarumin ya ce me zai hana, idan haka ta kama sai in tattaka sosai har in birge masoyana. An tambaye shi me kake so ka zama a duniya? Dan take ya ce ina so in zama injiniya, wannan shi